Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya, ina cike da farin ciki a yayin da nake wa ilahirin matasa da tsofaffi maraba da shigowa sabuwar shekara ta 2024. Dole ne mu ɗaga hannuwanmu sama, mu gode wa Allah Maɗaukacin Sarki saboda albarkar da ya yi wa ƙasarmu da kuma rayukanmu a cikin shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2023. Ko da yake shekarar da ta gabata na kunshe da kalubale da dama, amma duk da haka an yi abubuwan alheri masu yawa, ciki har da mika mulki daga tsohuwa zuwa sabuwar gwamnati cikin lumana, wanda hakan alama ce da ke nuna irin gagarumin ci gaba da demokuraɗiyyarmu mai shekaru 24 a jere ta samu. Shekara ce wacce ku al'ummar wannan ƙasa mai albarka kuka amince min da in jagorance ku kan bayyanannen ƙudurina na yin gyara ga ƙasar nan, da yin garan bawul a fannin tattalin arzikinta, da inganta tsaro a iyakokin ƙasarmu da farfaɗo da masana'antunmu, da inganta noma da ci gaba na bai ɗaya, sannan in ɗora ƙasa a tafarkin ci gaba mai ɗorewa, ta yadda mu da 'yan baya za mu yi alfahari da ita. Generation will forever be proud of. Aikin gina ingantacciyar ƙasa mai ɗauke da al'ummar da take kishin kowane ɗan ƙasa shine makasudin tsayawa ta takarar shugaban ƙasa, kuma shine taken yakin neman zaɓe na, wato sabunta fata na gari. A kansa kuka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasarmu don na tabbatar da shi. Ɗaukacin abubuwan da na gudanar a ofis, kama daga matakan da na ɗauka da tafiye-tafiye na zuwa ƙasashen waje tun daga ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023, duk na yi su ne domin amfanin ƙasarmu da ci gabanta. A cikin watanni 7 da suka gabata na gwamnatinmu, na ɗauki wasu tsauraran matakai da suka zama tilas domin ceto ƙasarmu daga mummunan yanayi. Ɗaya daga cikin waɗannan matakan shine cire tallafin mai, wanda ya zama mai nauyi ko tarnaƙi ga ƙasar nan na tsawon shekaru 42, da kuma cire damar da wasu 'yan tsiraru suke da ita a harkar hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, wanda wasu shafaffu da mai ne kawai a cikinmu ke cin gajiyarta. Ko shakka babu, waɗannan matakan sun kawo matsi ga ɗaiɗaikun mutane da iyalai da kuma kasuwanci. Ina sane da cewa tattaunawar da ta zama ruwan dare a wannan lokaci ita ce tsadar rayuwa da hawa farashin kayan masarufi, wanda ya zarce kashi 28 cikin 100, ga kuma rashin aikin yi ga wasu 'yan ƙasa. Kama daga manyan cibiyoyin kasuwanci na Lagos zuwa cikin birnin Kano, har zuwa loko-loko na gabar teku da ke Bayelsa, ina jin koke da korafin 'yan Najeriya masu aiki dare da rana domin neman abin da za su ciyar da iyalinsu. Ina sane da abubuwan da ke damun ku, waɗanda kuka bayyana da waɗanda ma ba ku bayyana ba. Na san wasu 'yan ƙasa sun fara tambayar, shin a haka wannan gwamnatin take son ta sabunta fata na garin namu? Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya, ina kira gare ku, ku amince da ni, ku yarda da ni. Na san wannan lokaci ne da ake cikin wahala, amma kada mu sake mu yi ƙasa a gwiwa saboda babu wata wahala da ke dawwama. Mun shirya wannan lokacin kada mu tsorata, kada mu raunana. Ya kamata ƙalubalen tattalin arziki da muke fuskanta a yau ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma ya sa mu ƙara so da imani ga ƙasarmu Najeriya. Ya kamata matsalolin da muke fuskanta su sanya mu ƙara jajircewa wajen gina ƙasa. Halin da muke ciki yanzu, mu ƙara dagewa ta yadda shekara ta 2024 za ta amfani duk 'yan ƙasa. Tun lokacin da gwamnatinmu ta karɓi ragamar mulki ake samun gagarumin ci gaba ta fuskar tsaron ƙasa. Mun kubutar da dama daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a hannun masu garkuwa. Duk da cewa ba za mu iya bugun ƙirji mu ce mun shawo kan matsalolin tsaro ba, amma muna aiki tukuru domin samar da zaman lafiya a gidajenmu da wuraren ayyukanmu da lungu da saƙonmu. Bayan mun samar da hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa cikin watanni 7 na shekara ta 2023, yanzu mun shirya domin samar da haka a dukkan fannoni. Ba da daɗewa ba, a taron sauyin yanayi na COP28 da aka yi a watan Disamba a Dubai, ni da shugaban ƙasar Jamus, Olaf Scholz, muka ƙulla yarjejeniyar yin aiki cikin gaggawa
domin kammala aikin da kamfanin Siemens ke gabatarwa wanda zai samar da wutar lantarki zuwa ga gidaje da wuraren kasuwanci a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa wanda aka soma a shekara ta 2018. Baya ga wannan, muna shirin ƙaddamar da wasu ayyukan shimfiɗa layukan samar da wutar lantarki da kuma inganta tashoshin samar da wuta a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin da nake jagoranta ta fahimci cewa babu wani ci gaba da za a samu muddin wutar lantarki bata wadata ba. A cikin shekara ta 2024, za mu ƙara hoɓɓasa wajen soma tace ɗanyen mai a matatar mai ta Fatakwal da ta Dangote waɗanda za su soma aiki gadan-gadan. Domin tabbatar da samar da abinci da tsaro, za mu gaggauta noma hekta 500,000 na masara da shinkafa da alkama da dawa da sauran hatsi. Mun kuma ƙaddamar da noman rani a filin da ya kai hekta 120 a jihar Jigawa a watan Nuwamban da ya gabata, a ƙarƙashin shirinmu na bunƙasa noman alkama. With 120,000 of land in Jigawa State last November under our National Wheat Development Program. And this new year, a wannan shekarar za mu yi hoɓɓasa wajen ganin cewa duk wasu batutuwa na kuɗi da haraji da suka kamata a sanya su bisa tsari an yi su yadda ya dace, saboda kada a samu koma baya. A duk wata tafiya da na yi zuwa ƙasashen waje, saƙon da nake bayarwa shine Najeriya a shirye take domin yin kasuwanci da kowa. Zan yanke duk wani abu da zai kawo tarnaƙi ga kasuwanci a ƙasar nan, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawar da duk wani abu da zai hana Najeriya zama cibiyar kasuwanci ga masu son zuba jari daga nan cikin gida da kuma ƙasashen waje. A cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da na gabatar a gaban Majalisar Dokokin Ƙasa, na bayyana manufofi guda 8 da gwamnati na ta sa a gaba, waɗanda suka haɗa da tsaron ƙasa ciki da waje, da samar da ayyuka da inganta kasuwanci, da samar da daidaito a zuba jari, da rage talauci, da kuma inganta zamantakewa. Saboda mun ɗauki tsarin ci gabanmu da matuƙar muhimmanci. Kasafin kuɗinmu na shekara ta 2024 ya nuna ƙarara muhimmancin da muka baiwa cimma burinmu a gwamnatance. Za mu yi aiki tuƙuru domin tabbatar da ganin cewa duk ɗan Najeriya ya amfana da wannan gwamnatin. Har marasa ƙarfi duk babu wanda za a bari a baya. A cikin wannan tsarin, za mu gabatar da sabon tsarin albashi mafi karanci ga haziƙan ma'aikatanmu a cikin wannan shekarar. Ba wai kawai abu ne da ya kamata a yi saboda tattalin arziki ba ma, a'a, saboda dacewarsa a babin kyautatawa da kuma siyasanci. Na yi rantsuwa cewa zan yi iya ƙoƙarina wajen bauta a ƙasar nan a kodayaushe kamar yadda na faɗa a baya. Don haka ba zan ɗaga ƙafa ga duk wani wanda na baiwa muƙami ba idan bai yi aiki yadda ya dace ba. Don haka ne na samar da ofishi na musamman a ofishin shugaban ƙasa da zai rinka sanya idanu kan manufofi da tsare-tsaren gwamnati ya kuma tabbatar da ganin cewa an yi aiki yadda ya dace. Ta yadda gwamnati za ta inganta rayuwar al'ummarmu. Tuni muka tsara hanyar bin diddigin ayyukan masu rike da mukamai wanda zai fara aiki a kashin farko na sabuwar shekara. Ta haka za mu gane masu makoma a gwamnati na a cikin masu rike da madafin iko. Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, babban burina a matsayina na sanata a jamhuriya ta 3 da kuma gwamnan Legas na tsawon shekaru 8 da kuma yanzu a matsayin shugaban wannan ƙasa mai ɗimbin albarka shine in gina ƙasa wacce za a yi adalci ga kowa, sannan a rage rashin daidaito a tsakanin al'umma. Na kuma yi na'am da masu arziki su cin moriyar arzikinsu da suka mallaka ta hanyar halal. Mun gamsu da cewa duk wani ɗan Najeriya da ya aiki tuƙuru yana da damar samun ci gaba a rayuwa. Dole ne a nan in ƙara da cewa Allah ya halicce mu da baiwa daban-daban, don haka ba dole ne dukkaninmu mu samu sakamako iri ɗaya ba idan muka yi aiki tukuru. Amma gwamnatinmu a cikin shekara ta 2024 zuwa gaba za ta yi aiki domin baiwa kowane ɗan ƙasa dama domin ya samu ci gaba.
to yield all its good benefits to us. Domin sabuwar shekara ta amfani dukkanmu a matsayinmu na 'yan adam, dole mu shirya mu yi namu ƙoƙarin. Aikin gina ƙasa mai albarka ba aikin shugaban ƙasa ko gwamnoni da ministoci da 'yan majalisa da kuma jami'an gwamnati ne kawai ba. Makamarmu tana da alaƙa da juna a matsayinmu na 'yan ƙasa ɗaya wato Najeriya. Ko da yankunanmu da al'adunmu da addinai ba ɗaya ba ne, bai kamata mu riƙa samun rashin jituwa ba. Creed, ethnicity, and religious belief, even when they are not, will never make us work at cross purposes. In this new year, let us A cikin wannan sabuwar shekarar, ya kamata a matsayinmu na 'yan Najeriya mu yi aiki tare domin samar da zaman lafiya da ci gaba da kuma daidaito a ƙasarmu. of our country. I extend this call to my Ina kuma kira ga abokan hamayyar siyasa ta a zaben da ya gabata cewa zaɓe ya wuce. Yanzu lokaci ne da ya kamata mu yi aiki tare domin ci gaban ƙasarmu. Dole ne mu bari fitilar da kowanne a cikinmu, yaro da babba, mace da namiji ke ɗauke da ita ta ci gaba da haskaka hanyar mu zuwa ga nasara. to a glorious dawn. I wish all of us Ina muku barka da shiga sabuwar shekara ta 2024. Allah ya albarkaci Najeriya.